Yage dan gidan maman Iyabo. Wanka ta yi wanka ba? Wanka ta yi wanka. Allah, akwai haraka. Yanzu kin san ya zai a kira cizo. Saboda kin san tafiyan nan fa da ita za ta fi bala'i. Wallahi zai tafi mai. Bara mu kira. Bara sa hands free ko? A'a. Yau kuma ɗan Yarbawa ne suka tuna da ni? Kana ringi. Ikon Allah. Hello? A'a, hello? Mutanen ya aka yi ne? Cizo kina ina ne da Allah? Za yi abu babu ke. Ta samu kenan. Kina ina ne? Akai dakata. Ni fa ban gane ba fa. Dan ban san iskanci, dan Allah bana son iskanci. Ban gane ba ku mun gwari dan ni ban gane ban san iskanci. Mata gwari. Bari amma gwari. Abinda aka saba ne yau ma ake so a ƙara yi, ka gane ai wasu sababbin 'yan mata ne suka zo daga China sun shigo Germany ko mun riga mun haɗe da su. Ka ji ƙato. Sun ce wallahi so suke a fita cilin anjima kuma ka san kai sabgan nan babu kai sai a hankali. Ya za a yi? Wai kuturin nan kai ya sa wanga batu yayi mun mutane na. Ka ce yau za a cancare, yau akwai fita, yau akwai cilin, ka ce min yau akwai taku kenan. Ai kai ne uban tafiya, dole tafiyan nan sai da kai za a yi. Kin ji baban sunna mata gaya miki ko? A haba da Allah, kun ga tsaya. Wani hanzari ba gudu ba. Kun san dai matata tana nan, bari leka. Kun san dai matata tana nan, kuma ta hana ni fita, ta hana ni yawo. Saboda kwanakin baya ta kama ni da Angelina. Billahi lazi ta kama ni na gaba. Na horu. Gaya ma, na gane kure na. A kai dakata. Wallahi cizo ke gara ne. Kin zama koran mata. Shege bai rabe. Ba sai wani matan na kisi ne yana kin sakata wanki. Da Allah ki wanka yanzu nan ki shirya yanzu nan zamu fito mu tafi ko ba haka bane. To shikenan. Amma fa kada a samu matsala fa. Kaga cizo ka shirya kawai ga munan fasowa yanzu. Munan fasowa. Babu wani matsala. Shikenan yanzu zan je in shirya yanzu na amma akwai kila akwai ta. Ka ji ƙato. Akwai ta dan faro ba. Ka shirya kawai. Ka san me wayo zan mata. Ka san turawa ba su da wayo. Fitu al. To mu bakaƙen fata ai ba za a da baƙin fata da farar fata ba. Ai mun fi su wayo. Kai za ka tana jin motsin ka. Na jin motsin ta ba. Na jin motsin ta. Kai ta mage ta shi. Kana ji ina jin ku da Allah. Musata kawai. Shege dan gidan maman Iyabo. Shege bai rabe. Bara mu kira shi. Hello? Shege bai rabe. Yawwa. Mun shirya muna kofar gidanki ke kawai muke jira. To gani nan abokina. Kuna ina kun taho ne? Ga muna tsaye muna jira. Allah. Wannan kun san wannan mata ban muguwa ce. Ƴan sa ido ce. To shikenan. Tana sama. No, come my friend. Akwai matsala. Matan shi ne. Mu fese. Where are you going, my friend? Rana ba ta dalle. Islamiyya yau muna da Islamiyya. Blah. Yau muna da hatta. Blah. So funky. Make me the frog. Make me the Me? frog. Ni ne na yi kallon kwado? Yeah. Ni ne na yi kallon kwado? You make me the frog. Come. Make me the frog. Na rantse da rawanin sarkin garin ba yau za mu je ba. Islamiyya za mu je, Islamiyya kuma za mu je na Allah ya kiyaye.